Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku barka da dare, ina muku barka da shigowa channel ta mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. Insha Allah zan mana bayani akan yadda mutum zai gina profile ɗinsa na Twitter har ya samu ya ga yadda zai karɓu ya tara followers, sannan yadda mutum zai samu karɓuwa a ɓangaren Web3 project insha Allah. So yana da kyau a ce mutum ya gina portfolio, ma'ana mutum ya gina profile nashi da yadda mutum zai gina sabobinsa na tsarin Web3, domin ita harkar Web3 ba a shigo ta kai tsaye ba tare da ka gina kanka ba. So yana da kyau a ce idan kana sha'awar fara aiki a Web3 ko kuma kana sha'awar sanin menene Web3 ko kuma dai wani abu da shafi Web3, so ka cigaba da kasancewa da ni a cikin wannan channel tawa. Insha Allah na dawo muku da irin bidiyon da kuke so game da tsarin Web3, da yadda Web3 ke kawo kuɗi, da yadda ake samun kuɗi, da yadda ake samun project, da kuma yadda ake samun ayyuka masu kyau waɗanda za su biya sosai insha Allah. So idan muka shigo cikin Twitter za mu yi misali da account kamar guda 3 zuwa 4. So na farko shine bari mu yi amfani da wannan account ɗin Sardauna Web3 na Abdullah. So idan muka shiga, me zai kai mu cikin account ɗin? Abin da zai kai mu ciki shine za mu ga yadda tsarin account ɗinsa yake, da yadda ya tsara account ɗinsa har yake samun followers, da yadda yake samun engagement sosai, da kuma har yadda Web3 project suke bibiyarsa domin samun musu ma'aikata masu hazaƙa, da yadda Web3 project suke partnership da shi, ma'ana suke yin haɗin gwiwa da shi. Idan muka shiga cikin account ɗin shi za mu ga cewar abu na farko wanda za mu fara dubawa guda ɗaya ne nan, kun gane? Abu na farko ya zamto cewar kana da bana nan gurin, ko ba photo kenan, kun ganta? Ya zamto a ce kana da wannan cover photo din, kana da ita mai kyau a nan gurin, wadda take a nan gurin. So kun ga tashi ta tsaru, iya tsaruwa sosai, iya tsaruwa, masha Allah. Gashi nan content creator, ambassador, contributor, promoter, ba abin da baya yi a ciki. Gashi nan a basa ta tsara sosai yadda ya kamata. Sannan idan muka zo abu na biyu, profile picture, ya zama wajibi ka samu profile picture mai ɗaukar hankali sosai, wadda za ta sa idan project su ganka za su za ka burge sosai ta bangaren cewar kana da tsari akan profile ɗinka mai kyau. Duk mutumin da yake da tsari akan profile ɗin shi mai kyau, ko da bai da followers da yawa, za ku ga cewar project da yawa suna son irin waɗannan masu wadda suke profile ɗinsu yana da kyau, yana da tsari mai kyau. Sannan abu na gaba shine idan muka zo username, ka tabbatar username ɗinka mai kyau ne, ba kaman irin kara zuban haka ba. Sai abu na gaba shine bio, kun gan shi? Wannan shi ake kira da bio. Duk wanda bai san bio ba, wannan shine bio. Wanda kuma ya san bio already, gashi nan ya sa content creator, space host, promoter, ambassador, gashi nan dai contributor kuma. So wannan a takaice shine yadda zaka ga bio din mutum, kun gane? Da yadda zaka tsara bio ɗinka kamar haka. So wannan iya account ɗin Sardauna kenan. Kun ga kuma a nan yana da following, yayi following din mutane 800, ga followers ɗinsa mutane 4000. So bari ku ga ƙarin posting ɗinsa da yake yi akan project. Idan kuka kalli posting na Abdullah ba na Sardauna Web3, za ku ga cewar ya yi posting 16 ga watan September. Gashi ne magana akan Web3 job opportunities and challenges. Yake cewa wannan space zai ci gaba da zuwa kowane Juma'a. Kun ga yana magana akan hosting na space da yake yi. To hosting na space da kuma yawan shiga space yana kawo abubuwa masu kyau. So shi ma za mu zo kansa insha Allah. Idan muka lura a nan ƙasa za mu ga engagement ɗinsa, mutanen da suka yi biyo wasu mutum 6,700, sannan liking 154, ga repost 10, comment 37. So waɗannan abubuwan ya kamata a ce mu duba sosai. Idan kana son ko kuma kana sha'awar harkar Web3, to dole sai ka haɗa irin waɗannan. In ka tara profile mai kyau mai tsari kamar wannan, to insha Allah samun mutane ba zai maka wahala yadda ya kamata ba. So za mu ga shi gaskiya yana da damarmaki, kuma ko yanzu alhamdulillah Sardauna ya samu alkhairi kuma yana kan samu akan Web3. Idan ko ga yana posting na Web3 job kamar haka, ayyuka ne na Web3 yake yi. Idan ku ji shafinsa na Twitter za ku gani gashi nan barkatai. Amma ku sani irin wannan aikin dole sai kana da profile mai kyau, sai kana da kamar yadda na nuna muku nasa, to sai kana irin nasa, kana yawan posting da comment akan wasu manyan pages haka,
ko kuma manyan influencers kamar yadda na faɗa muku a bidiyon baya. So shine zaka dinga samun Web3 project suna karɓar ka a matsayin wanda zai masa aiki ko kuma wanda zai jagorance su a nan gaba insha Allah. So idan muka je gaba sai mu shiga wannan kuma account ɗin wanda aka saka Zara Web3. Kun ga account ɗin, wannan account ɗin na mace ne, kun gana da ita ma gashi Zara Bukar, airdrop hunter, content writer, digging trader, ga profile ɗinta nan komai, ita ma it is neat. Wannan cikin sauƙi za ta yi passing idan ta cike ambassadorship program. In ta cike program na ambassador cikin sauƙi project za su ɗauke ta. Za ku ga abubuwan take masu kyau ne, post ɗin da take kuma ta dan samun engagement akai haka sama. So gashi nan za ku gani. So duk wannan shine abin da ya kamata a ce kai a matsayinka na matashi zaka tashi tsaye domin ka nemi ilimi na Web3. To wannan mun shiga account guda biyu ko. So bari mu je baya mu ƙara neman wani account mu shiga cikin sa. Ga wani account na Mukti Tech. Idan muka danna account din Mukti Tech, shi ma dai kun ga irin dai haka the same. za ku ga banner sa tayi alhamdulillah, ko ba photo din sa ta yi alhamdulillah. Sai profile picture nasa mai ɗaukar hankali ne, ga sunansa shi ma mai ɗaukar hankali, ga bio ɗinsa mai kyau absolutely masha Allah, ga followers ɗinsa shi ma masu kyau. Sannan in ko kalla za ku ga yana da verified badge. Idan mutum yana da hali ya yi wannan, amma kafin ka yi wannan ka fara zamto cewar ka gina Twitter account ɗinka ya yi ƙarfi, ko in ce ya fara yin ƙarfi sosai. Ta yaya Twitter account ɗinka zai yi ƙarfi? To yadda Twitter account ɗinka zai ƙarfi, kamar shi wannan Mukti ɗin da Abdullah ɗin da ne muku da su Zara da irin kamar Future Web3. Idan muka shiga account ɗin Future Web3 za mu ga abubuwa kamar haka. Muna shigowa za mu ci karo da banasa shi ma, sai profile picture nasa, sai kuma bio, ga kuma har da blog. Don project suna so su ga blog ɗinka a nan gurin, whether it is Telegram channel ko kuma dai wani abun haka kamar Facebook account ko YouTube channel haka. So haka suke buƙatar su ga cewa profile ɗinka akwai wani abun a ciki kamar haka. So abu na gaba shine kamar Future Web3, kun ga ai yana hosting na space sosai. Irin waɗannan spaces ɗin irin su ne za ku dinga shiga, kun gan su, sai ku je can ƙasa ku dinga following da mutanen da suke wannan space ɗin. Insha Allah idan ku following da mutane 200, to insha Allah mutane 100 za su yi following ɗinku back insha Allah. Wannan ina da yaƙini. Wannan follow back ɗin duk wanda ka gani kuma ka dinga yawan yi masa comment. Yawan yin comment na ɗaya daga cikin abin da yake tara yawan engagement da kuma saurin samun followers. Ga Crypto Godwin shi ma gashi nan regional growth manager ne a Bitget wallet, kun gani shi ma already yayi following ɗina za ku gani. So shi ma Crypto Godwin na ɗaya daga cikin waɗanda suke rarraba ayyuka. Iya shi kaɗai ka rike ya ishe ka samu aiki a Web3. Abin da ya kamata ku gane, Web3 yana buƙatar haƙuri, juriya da kuma jajircewa. Sannan kuma yana buƙatar ka tsaya tsayin daka domin ka zama wani. Za ku ga cewa mata ga su nan da yawa su suke zama su a ɓangaren Web3. So gashi nan wannan Peace Ambassador shi ma abokina ne. To irin waɗannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za ku bi ku gina Twitter account ɗinku, wanda project za su gani da yawa su yi sha'awar ku kuma su yi sha'awar ɗaukar ku aiki, domin suna da yaƙini akan cewa za ku kawo musu result mai kyau. Sai spaces kamar haka. A nan gurin za ku ga wani zai tambaye nan gurin wani irin abubuwa ne zai ga abubuwa. To wannan spaces ne na Twitter wadda suke yaduwa, ga su nan za ka zaɓi space wanda yake na Web3 ne, sai ka shiga domin ka saurari abubuwan da ake faɗi a ciki, ka samu ƙarin haske da kuma ƙarin ilimi a cikinsa. Abu na ƙarshe wadda na muku magana shine abin da za ku dinga yi domin ku tara followers da wuri shine yawan yin comment akan ɓangaren influencers kamar Future Web3, sun su Danjuma Ali, Engineer Adam Muhammad da dai sauran mutane kamar irin su Mahmud King Cash da su KB Crypto da manyan influencers da muke da su a arewa. Ku dinga yawan yin comment a posting ɗinsu, sannan ku buɗe notification ɗinsu. Suna yin posting za ku gani, sai ku sauri ku je ku zama ɗaya daga cikin waɗanda suke yin comment da wuri. To a nan ne za su gane ka, su san ka, sannan kuma su dinga promoting ɗinka har ka kai matakin da kake. Ni yanzu kun ga da followers ina ba su fi guda mutum 100 ko 200 ba. So amma yanzu kuka duba cewar za ku ga na yi bayo, da ko bayo ban da shi mai kyau, ban da profile picture mai kyau,
sannan kuma ban da suna mai kyau, balantana kuma bayo. So gashi nan kuma ni ma kun ga ina da YouTube channel already, duk project din da ya shigo zai gani, zai wuce domin ya dauke ni aiki. Kuma kana buƙatar ka samu CV kamar wannan wanda zaka dora insha Allah. So wannan dai shine kaɗan daga ciki a takaice. Allah ya ba mu sa'a. Kada ku manta ku mana subscribe na wannan channel din domin samun bidiyo din mu akan Web3 na gaba insha Allah. So ga kuma Telegram channel na wannan a comment section da kuma description box, sai ku samu ku join domin samun ayyuka na Web3 akai-akai insha Allah. Kairan insha Allah.